lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake, wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai bane. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshe yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Ahmad. Anwar. Lalle kai sa yarinya. Wallahi ta san darajar soyayya. Tana son ka sosai. Haka na lura. Gaskiya ne Anwar. Kai ma insha Allah zaka samu wacce tafi wannan komai. Ni? Zan samu wata tafi wannan komai bayan ka riga ka san na samu. To ne me nake nema? Kai ka san ina son yarinyar nan, akan kuma yarinyar nan wallahi zan iya komai. Kai zan iya sadaukar da komai nawa da na mallaka. In gaya ma yanzu haka na sa aman aiki duk akan ta wallahi. Aiki kuma? Sosai. Anwar wani irin aiki kenan? Ba sai ka ji ba. Wannan sirri na ne, amma in gaya ma na sa aman aiki akan ta. Kai dai kawai mu je. Ahmad. Shikenan. In baka faɗa min yanzu ba, nan gaba idan ya wari ka faɗa min. Bashi mu ji da me yazo. Umar. Sulaiman. Da Allah malam dakata. Kar ka sake ka ba kanina wannan kazaman hannun naka ku gaisa. Ka je ka samu kazamai irin ka sannan ka miƙa mai hannu ku gaisa. Anti, kada ki mu kokarin hana mu da abinda manzon mu ya gaya mana. Anti, manzon mu ya koyar da mu a duk lokacin da kaga dan uwanka musulmi ya maka sallama, kai ma ka yi musaba a shi. Aikata haka ne ya sa ka samu lada wajen ubangiji. Bari mu gaisa. To ba za ku gaisa din ba. Hakika na tabbatar ilimi ba ga babba yake ba, haka shi ma hankali ba ga babba kadai yake ba. Allah ya yi ma wasu mutane halitta da girma amma babu ilimi, sannan kuma ga girma amma babu hankali. Umar, ina alfahari da kai a kowane lokaci na haduwa da kai, sannan ina ma fatan alkhairi a rayuwarka. Allah ya albarkace ta. Anisa, a kullum ina raba dare biyu domin neman biyan bukata a wurin Allah. Abu na farko abin da nake roƙa kullum shine ke ci. Ina roƙon Allah ya bani ki, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Na barki lafiya, sai anjima.
ki wani iri? Gaskiya ƙawarai na ɓace yake. Daga fa gidanku nake. Daga gidan mu kike? Me ya faru to a gidan namu? Na ji na ga abin da bai min daɗi bane kawai. Wai Imran ya zo neman aurenki? Imran? Ko ki gaya min? What? Tabdijan. Aure na da Imran? Ƙwarai da gaske. Lalle Imran ya ɗebo da ruwan dafa kansa. Lalle Imran idan bai yi wasa ba ko ya ɗauko abin da zai zama ajalinsa. To, ina ke ina auren Imran? Ni zai je nema aure na auren dadi? Lalle zai sha mamaki. Allah ku ya kuri laifin mai muka yi muku kan ku cutar da mu. Karka da mu kanina, kaji ba abin da zamu yi muku. Na zo ne in isar da sako zuwa ga yayarka. Gaskiya kina da kyau, hakika ke kyakkyawa ce. Karki damu, ban zo da niyyar in cutar da ke ba. Na zo ne don in sanar da ke san da nake miki da kuma ƙaunarki. Wanda ya kasa yiwuwa sai ta hanyar yarana da suke aiki tare da ke. Fito ta ganka. Yarana da suke tare da babanki ya ɗauke ki su ne a matsayin ma'aikata, amma bai san yarana ba ne. Gaskiya na ji daɗin hakan. Za su ci gaba da kasancewa tare da ke a matsayin ma'aikata. Idan kika kuskura kika sanar da babanki, sai na kashe kowa a danginku. Ke kuma yar tsirku, na san za ki iya zuwa ki sanar ko ki faɗa. Ke ma ki sani za ki bi bayanta, don ke ma sai na kashe kowa a danginku. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ke ma ki faɗa min hakan. Da ke nake magana kin shiru, ko ba za ki faɗa ba ne? A'a, ka kwantar da hankalinka, tana son ka kuma za ta aure ka. Ko ƙawata? Kai, je ka ci gaba mata da aiki. Ko kuma ku juya mu tafi. Direba tsaya. An samu wuri ba kacin. Waya ta bata nan gaba? Ajiya babu ba, ki duba cikin jakarki. Umar, baka ga waya ta ba? An ba ni jakata tana nan da Allah ni duba wannan. Hello? Mana da Allah ina ka tsinci wayannan waya ta ce. To, shikenan naji. Zan kwatanta maka gidanmu yanzu nan ka kawo mu. Kai? Lalle wannan mutumin ma din rainin wayo ne. Bai san wace ce Anisa ba, amma zan yi maganin sa gobe. Hello? Yawwa ƙawata. Kin san da cewa na manta da wayata a gurin shan ice cream? Wai kuma na kira wani dan rainin wayo ya daga na ce ya kawo min gida, wai ba zai kawo min ba sai dai in bi shi plaza sun karba. Ƙawata ki bar shi kawai. Zan yi maganin shi, Allah ya kai mu. In je karban wayan zai ga yanda zan yi da shi. Bai san wace ce Anisa bane ba. Shi yasa. Ƙawata, ni ban san shi ba. Ban kuma san inda zan gan shi ba. Saboda haka ki bar ni kawai da kaina zan yi maganin wannan matsalar ba tare da na nemi taimakon kowa ba. Za ki ga yanda zan yi da shi. Driver mu je kuma.
Umar, gyara da kyau ko? Abokina, ya hanya. Allah lafiya la. Ina fatan dai hanya ta yi maka kyau. Dan tunda na ga fuskanka sai fara'a kake ta. Gaskiya ne. Hanya ta min kyau domin yau na ga wani abin alajabi. Ka san wani abu? Sai ka faɗa. Yau na tabbatar da Allah na halitta ɗan ƙaramin yaro ya zo ya fi babba hankali. To yau na haɗu da wani yaron da yana da hankali da tunani. Gaskiya ne. Ni dai na san dai bai wuce dai Umar. Gaskiya ne, magana Umar nake yi. A kansa dai nake magana. Domin yau yaron nan ya tabbatar min da cewa ya fi wani babban hankali. Kuma ya ƙara shiga raina fiye da lokutan baya. Ina son yaron nan, Ahmad. Yana da hankali. To yanzu abin da nake so da kai. Za mu je karaka ni gidan su Khadija. Idan ya so muka gama magana da ita. Sai mu je gidan su Anisa. Sai mu magana da Umar. To ba matsala. Mu je a mota ba? Ba matsala. Hajiya ke ce kika zo da shi? Likita, ni ne na zo da shi. Ka taimaka mana dan Allah, ka ceto mana rayuwar shi. Shi kadai ne ya rage mana. Ki hakuri Hajiya, yaron ki ya kamu da ciwon zuciya sakamakon yawan tunani da zurfin ciki. Ciwon zuciya kuma doctor? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, Yusuf dina. Hajiya ki kwantar da hankalinki, zai samu lafiya insha Allah idan ya bi dokokin da muka bashi. Sannan wace ce Alisa? Duk na san kin ji lokacin da yake yawan ambaton sunanta. Na ji lokacin da yake ambatonta. Yarinyar yayan babansa ne. Ina son ki je ki zo mana da ita domin na san za ta taimaka mana wajen ceto ransa. Domin in har ya tashi daga baccin da yake yi, ba ki zo da ita ba tabbas za mu iya rasa shi. Saboda babu abun da za mu iya masa bayan wannan, ki je ki zo da ita da wuri. Bari kira mamanta yanzu domin ta kira da su ta mota ne. Inda ranka ka sha kallo lamarin duniya. Inda ranka ka sha kallo lamarin duniya. Lamarin duniya.